Azara uki bar damuwa kuma na Allah ne, duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Azara'u, Azara'u, mai haƙuri shi ke da nasara akan komai. Kekin dace kuma zaki yi maimai. Kyawu na gida ai shi ne ta yau mai. Azara uki goda Allah dankin hau nasara. Azara'u, Azara'u. Azara'u ki bar damuwa kuma na Allah ne, duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Azara'u, Azara'u, mai haƙuri shi ke da nasara akan komai. Kekin dace kuma zaki yi maimai. Kyawu na gida ai shi ne ta yau mai. Azara uki goda Allah dankin hau nasara. Azara'u, Azara'u, Azara'u. Me yasa sai yanzu kika zo makaranta kuma alhali na san ba ki makaranta? Wallahi malam babar mu ce ba ta da lafiya. Amma da Allah na annabi ta zuciya kin ga saboda na san ki ba ki makara a zuwa makaranta. Kuma kai ke shiga sauran wayanda suke makara duk lokacin da su. Insha Allah ba za. يعني اللي هو خبر كنا سنة أكثر شهر من سنة السجن أي من الغدي يوم يوم wannan aiki ne ya Mala ya kamata ya ƙara shi yayi kaɗan. yanzu ne lokacin zuwa makaranta. Wake a ran kwanaki na yi bayani a cikin azumi. Ya bani sai da ina mai. Manta
Nafisa ta shirya mata bayani da ya faɗa a cikin wasu. Na wata magana ta faɗa sai dai idan na manta. In manta ya yi kyau. Halifa ta shirya mata bayanin abin nan. Ka ce in dai ka shigo kana rubutu wani shigo daga bayan sai ya fita. Ina fata yin za abin da ya fa. Ta shirya abin daga aji. Idan kun gama, Nafisa ki haɗo man littattafan kawo man ina zuwa. To malam. Azara'u kina nan tun ɗazuba da ya faɗi ki je ki rubutun mana. Ok, to na gode. Allah ne duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Zara'u, mai haƙuri shi ke da nasara akan komai. Kekin dace kuma zaki. Allah na kasa tsaya an gama ta hana. Ban gane an tsaya an tafi da naki ba. Wa yake karki zo da wuri? Aikin banza kawai. Dangin hau nasara. Azara uki bar damuwa kuma na Allah ne duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Wai Nasiru ya ga ce na ka zo ka tsaya a nan gurin rayuwar ka duk a dukunkune ta yi tsami me yake faruwa? Sai dai kawai da ke kawai bari kawai ka ci kunu yarinyan nan gaba ɗaya ta kona min rai. Ai dama na ga a cikin aji an yi rubutu ka ce a goge yawa take cewa ba za a goge ba sai ba ka taka mata birki fa. Wai baka gama tsabar abin ya bata min rai ba ina cikin aji kawai na bincika ta ma da waya ta kawai ne fitowa ta. Wallahi za mu sa ta dafa kunu ba ruwanmu da yan gidan masu kuɗi ce wallahi za mu zo daga sara sai ta dafa mana shi. Yanzu waya ta tana cike da wannan ɗina. Ba mu tsala. Na ji ya ce ta haɗo littattafai an dawo daga break ka gama rubutun? Ban gama ba amma dai na ajiye shi. Azara'u Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Azara'u. Hali ina ta farin sallama baki amsa. Na lura kina da matsala a cikin makarantar nan. Wace irin matsala? Sai dai idan idanunki ne suke nuna ma. Ya za ki ce haka? Ni da gaskiya nake faɗa ma lafiya ta ƙalo ba abin da ke damu. Da alamar tambaya tana ga mai mai tunani. Kamar yadda na gani a tattare da ki. Ni da gaskiya nake faɗa ma lafiya ta ƙalo ba abin da ke damu. Lallai ma yarinyar nan, wato kan iskancin naki ma har ya kai haka. Bara in je in gaya na Ai kowa ya ga fuskarki, ya san kina cikin damu. A zarau. Amma tun da kin ci haka, shi kenan ba da mu. Na baki lafiya. Nafisa, Nafisa,
Wajen ki na zo. Wai me ya kaka ina karatu ka zo ka dame ni? Ai abin da kika yi a aji ne ban ji daɗin sa bai dace a ce kuna wannan abun ba ana aji ana tare. Tafi ka bani waje. Ba na son munafiki. Tafi ka bani waje. Ni dai shawara na baki. Banki ne ki ɗauka ruwanki na kuma cewa na baki lafiya. Azara uki bar damuwa kuma na Allah ne, duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Azara mai haƙuri shi ke da nasara akan komai.